san ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki na kiyayi nazari. Burin kowa a ciki na kiyayi katari. Wani in ya samu wani koyayi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ne. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba ga matan ba mi nazari. Komai in ya same mu mi yau haƙuri. In Allah ya yi za ka yi ko da wani. Allah bai tauye wani din ya fidda wani. Ita duniya tana da fari. Karmi yau sauri domin tana da daɗi. San zuciyar mu kar ya sami hallaka a kuɗi. Komai ya farko zai karshe babu gaɗi. Ki duniya ina takaici a kanki. Ki duniya ina da na sani kanki. Ina san ki ba zan bar ki ba, kuma duk haɗarin da ke ciki ne ba zan gaji ba. Dukan abin da ya tunkare ni ba zan gudu ba. Sai ne arziki a ciki na ki ko ba zan tashi ba. Duk wanda baya san duniya ba zan bi shi ba. Komai zan iya in same ki ba za na ki ba. Dukan wahala dukkan rinsi ba zan fada ba. Haɗarin da ke duniya shine ya ɓata duka tarbiya. Maza mata duk bai daya, kowa ya fi san duniya. Ni ne gani na tambaya, wai menene ya duniya? Banda bacin rai daya, hassada mutuwar zuciya. Mugunta ke ta min iya, tilastawa a duniya. Ba gari na ba duk na iya. Ni duniya. Hai, wai shi kenan wannan rayuwar haka mutum zai ci gaba da tafiya a cikinta? Rayuwa kwata-kwata babu daɗi. Rayuwa duk abin da mutum ya ɗauka sai ya wargatse. Rayuwa wadda gaba ɗaya babu ci gaba a cikinta. Sai ka ce wanda aka yi wa baki ko kuma aka yi wa sannu. Amma baban ummi, ina laifin hakan da kake rena? Wasu na neman irin wannan ba samun ba. Magana kike yi. Wace irin rayuwa nake ciki ne? Wace irin rayuwa muke ciki ne? Komai ya kare, komai babu, jin daɗi ya tafi, annashuwa walwala babu. Yanzu dubu da abokaina, waye bai fi ƙarfin wannan rayuwar da nake ciki ba? Waye wanda gidansa ba a jin daɗi? Waye wanda gidansa babu annashuwa babu walwala? Dukkansu sai ni kadai, sai ka ce wanda ya zagi sama. Ai mai ido ɗaya baya goda Allah har sai ya gama kaho. Wannan nan takalmin da zai sa yana kuka ba shi da shi, amma da ya ga gurgu sai ya goda Allah. Don haka idan har kullum za ka dinga duba na sama da kai a rayuwa, to ba za ka gode ma ni'imar da Allah ya maka a rayuwa. Yanzu kalli gidan nan, kalli yadda kujerun nan gaba ɗaya suka zo suka lalace, suka tsufa. Ko TV ta kirki, flat screen ɗin nan bamu da ita ba. Wai shi kenan haka za mu zauna? Kai ta kukan kujeru kake, wa'annan kujerun ma da kake renawa, a hakan ma wasu sai su kai 'yarsu gidan aure da shi, balanta ma mu da muka kwana biyu. Ke duniya. Su wa'annan kujerun? Da idan kika zauna kika yi wani wawan zaman zaki bar me ki fada ciki?
in kusa ce ma ta fasa miki wannan sai dai in hanya asibiti su za a kai amarya da su. Kwarai kuwa. TV fa da Allah da annabi da sake kin ji wallahi da sake. San ki sai an yi haƙuri duk mai tafiya a ciki na kiyayi nazari burin kowa a ciki na kiyayi katari wani in ya samu wani koyayi haƙuri na san abin da ba a so a gani kai arziki kai kaɗai. Ina jinka. Kafar tirela nawa ne to? Tirela biyu kuma? Ni da muka yi da kai tirela 4? To, bari za mu yi magana an jima. Rajauta, waɗannan fa? Su ne wanda suke son kamun haya a sabon plaza ta bakin kasuwa. Abto, barkan ku da zuwa. Yawwa, lafiya lau. Sannan ku wuri kun ga yayi maku? To me ake ciki? To waka dai a bakin mai ita tafi daɗi. To ku ga Alhaji sai kuma sa dukkan wani bayani. Yawwa. Dama Alhaji mun zo neman alfarma ne daga cikin arzikin da Allah ya maka. Shaguna sun yi kyau amma mutumina je ka faɗa abin da yake tafa da kai babu lokaci ne. Yunusa yi masa bayani. Alhaji dama batun shaguna ne muna so a rage mana kudin shagunan ne. Alhaji wata? Sun maku tsada ne shagunan? Yawa Alhaji kasancewar wajen daman sabon waje ne ba kowa ya san wajen ba. So shine muke so a rage mana kudin idan kasuwanci ya haɓaka a wajen sai a ƙara mana kudin. To a jira kamar nan da zuwa wani lokaci kenan don a ƙara kudin. Wannan da zuwa shekara 3 a raje idan wurin ya kasa sai mu biya. Wannan ai ba wani abu bane mai wahala. Na ɗauka shekarun da za ku ɗiba ma suna da tsawo? A kar ku damu wannan. Alfarma ɗaya zan iya muku shine ba za a ba kowa hayan wurin ba suna nan a zaman ku nan da shekara 3 in kun haɗa kuɗin ku sai ku zo ku kawo haya. To Alhaji kuma an rufe waje har wannan tsawon idan aka bar shi a buɗe aka yi kasuwanci to shine za a samu kwasto masu Auta ita fa kura ba ta fito don gyare ba. Ban gina plaza nan ba don masu ƙananan ƙarfi su zo neman taimako. Idan kana da kuɗi wuri ye maka ka kama haya. In baka da kuɗi duniya da faɗi. To ina ganin idan ka taimaka wa na ƙasa da kai Allah subhanahu wa ta'ala kai ma sai ya taimake ka. Ta wani lokaci wa'azinka na son zuciyar nan ni fa yana damuna. Ni ba na son ka neman irin abin nan. Da kai aka rika siyo simintin nan akwai wanda ya taimaka? Kuma ni ka ɗebo mutane ka ce an zo a nemi taimakon wani ragi? Ni ba na jin daɗi. Haba da Allah. Mun gode Alhaji. An ga taimakon ka. Auta. Daga yau don Allah kar ka sake kwaso min mutane ka biyo ni da su gidan nan. Guri ne ka san farashinsa su ma sun san farashin. Idan yi musu su biya idan bai musu ba kasuwa da yawa. Alhaji na kawo su ne saboda kasu zargi ne a matsayin ba a mugun sarki sai mugun bafade. A'a. Idan hakan suke so su bi shi wurin kasuwancin shi mana ko ofis sai su zauna su yi magana amma ta yaya zaka kwaso mana mutane haka ka kawo mana su cikin gidan nan salon su turo mana barayi? Saboda Allah fa Allah ya maki albarka. Amma Alhaji me zai hana a sassauta musu? Ka san albarka tana cikin dukiyar da aka samu sassauci a cikinta. Auta? Ka fi kowa sanin shekarun da na ɗiba ina neman kuɗi. Sai waɗannan ne a cikin waɗannan ne zan samu albarka? Dakata Alhaji. Da kake maganan ya rangwanta musu. Kai za ka cike gurbin inda ya rangwanta musu ɗin? Ko kuma a'a shi gashi mai kuɗin banza. Amma dai kuma ba daidai ba ne. A tunanina da kin yi haƙuri kin ƙyale su
sun tattauna iya abin da ya shafe su. Ai a tunanina duk abin da ya shafi mijina da dukiyar shi ya shafe ni. Kuma ma ke Rakiya duk abin da ta faɗi a nan me aibu. Gyaran dukiya ne fa. Da Allah ni ba na son haka. Ba daidai ba ne. Bai kamata ku zo cikin gida gaban iyali kuna tattauna harkar da ya shafi harkar kasuwanci. Wannan ai sirrin ku ne. Tun farko baki ji faɗan da nake ba? Nake magaya masa me yasa ya kwaso mu mutane ya zo da su gida? To Alhaji banda abinka wanda bai yi makaranta ba ta ina zai san abin da zai dinga faɗi. Ballantana abin da ya shafi dukiya. Gaskiya ne. Alhaji ka duba ni da na fito daga gidan dukiya. Ta ya za a yi in ga irin wannan barakan yana bullowa na dangane da dukiyarka ban taka masa birki ba? Ai ba zai yiwu ba. Sannu jikan karuna yar gidan Dangote. Ko kuma makarantar da aka kai ki. Ai bai kamata ki tasa tsohon wani a gaba. Kina mai fitsara da rashin kunya ba. Warkiya. Wai waɗanne irin kalmomi ne kike furzowa haka? Yanzu a cikin kalaman da ta faɗa menene na fitsara a ciki da rashin kunya? Daga kawai tana magana gyaran dukiya? To Alhaji baka sani ba. Idan an tsani mutum ko ruwa ya fada sai a ce ya tada kura. Kuma ni din ne dai ni ce dai sai gani sai hange babu yanda aka iya da ni zama daram. Ke fa wani lokacin ke ja ake raina ki. Ya hakuri, ya hakuri. Ai Alhaji ai ka sani mutum ko da ruwa ma ya fada sai a ce ya tada kura tun da dai an tsane ni. Amma me laifi na dan nayi wannan kalamai a ciki? Gyara kayan ka ai bai taba zama sauke mu. Shi na gani. Alhaji. Al'auta. To na baka lafiya. Ka huta, na gode. Ajiya sai an jima. A duniya wani labari na saya sha bamban da na. Ai wauta ne ma wannan. A duniya wani rayuwa ta saka sha bamban ai da taka. Wani zai aikata alhairi duniya. Wani ko zai aikata sharri. Awal? Alhaji. Me ka tsaya yi nan kuma? Alhaji, ai ni din ranar da za a ce na zo gurin ka gida, to in tsaya daga nan gurin shefi min alheri. To saboda me? Awal, gidan nan fa kamar gidanka ne, kuma kai dan gida ne. Sai ka zo ka tokare jikin fulawa. Alhaji, bara dai in fito maka kawai a mutum. Ai shiga falo irin naku na alfarma, ai ni a guri na sai zuciyata ta buga. Sai in dinga tunanin cewar ai rakiya na zo duniya. Wato Alhaji abin da nake so kawai ka gane shine kazanta fa da ido bata gani ba. To kawai ka dauke ta a tsafta ce. Ita tafi kowace ma tsafta. Wani kai ba ka dina ba mutane dariya ba. Ai duk wannan abin da kake gani lokaci ne wallahi. Da zarar lokacin yayi sai kaga kamar wasa. Alhaji ka san menene ne? Duk fani fa wannan magana ta ishe ni. Duk maganar da za a yi sai ka ji mutum ya ce wai arziki lokaci ne a bar tambayar shi ne yaushe lokaci na zai zo ni ne tambaya ta. Ke duniya a duniya wani labari na saya sha bamban da naka. A duniya wani rayuwa ta saya. Alhaji kai bako. Kai me yasa da kare da doki duk wanda ya zo nema na baka iya tantance mutumin da ya dace a ce ni ya zo nema ba? Kawai sai ka ce mishi ina ciki ka faɗo ka zo ka gaya mu. Alhaji ai ka san su mutane fa haka suke. Ai in dai Allah ya rufa maka asiri to burin jama'a kawai a taho kowa ya buɗe kokon barasa sai ka bashi. To yanzu me kake so in yi? Na ga dan uwan mahaifinsa ne. In dan uwan mahaifina ne ba? Kai baka san wani lokaci da dangin ake haɗa kai a zalunce ka ba? To ko in je in ce tafi. Wato salon ya ce ya yi masa wulakanci ya koma gefe ya je dinga da abubuwan da ya san cewa zai iya yi domin ya masa wani baƙin sharin ko kuma asiri ko? Anya mai gadi ba zan sama ido ba kuwa? Anya ba za a haɗa kai da kai ba kai ma wata rana a zalunce ni? Haba Alhaji, ai ba zai taɓa yadda a sa a haɗa baki da ni a cuce ka ba. Idan ne kuma haka Alhaji me nayi kenan, ai ba zai yi ba insha Allah. To dan me ka san abin da ya kawo shi kuma haka mashi izini ya fara shigowa sannan ka zo kana wani faɗa ba. Mun je ka ce mashi ya zo. Sokon banza sokon wofi kai ma. Alhaji sai an yi haƙuri.
ai in dai yau Allah ya ɗaukaka kai rufa maka asiri suka ga kana da goshi suka ga cewar akwai wata madafa wata malasa a jikinka to fa mutum fa sai ya kirkiri mutuwa ya kirkiri haihuwa ya kirkiri biki ya komai sai ya kirkira domin kawai a raba ka da wani abu da ke jikinka. Na gaya maka in dai kuma ni ne Alhaji Lawan sun yi a banza kawai dan dai kawai Allah ya yi min arziki dangi sai a zo a tare a makale man ƙarya ne wallahi. Hanyar da na bi na samu kowa ya bi ta fakat kowa iyalinsa yake wa gata. Alaikum salam. Me kike yi har yanzu baki tafi makaranta ba? Yanzu zan shirya, yanzu zan wuce fa shiryawa nake. Saura yau ma in kin fita ki ƙara rashin kunyar nan da kika saba. Rashin kunya? Wane wa rashin kunya kuma? Maman Salim mana. Wannan kuma shine rashin kunya? Rashin kunya har da zagi ma kuwa. Ai wallahi idan ta ci gaba da abin da take abin da yafi zagi ma sai na mata a gidan nan. Rufe ta da duka ma zaki kenan. Zan iya yin komai don kare mutuncin mahaifiyata. Kinga, ni da ita gaba ɗaya zaman aure muke yi. Babu ruwanku a cikin wannan sabgar. Zaman aure kuma? Haka ake zaman aure tsakani da Allah? Ai ya kamata ta dinga girmama ki ko dan shekarun da kika bata. Idan bata girmama na gaba da ita ba sai ya za a girmama mata. Ai idan kana so a girmama ka kai ma sai ka girmama wanda ya girme ka. Haba, wani irin yaya ne mu? Tsakani da Allah a dinga wulakanta mahaifiyarmu a gaban mu ba za mu magana ba. Sai ka ce ba mu da zuciya? Na dai gaya miki, ba huruminki bane. Kar ki sake shiga irin wa'annan. Ba na son tashin hankali. Kuma ki yi maza ki gama shiryawa yanzu nan ki zo ki wuce ki tafi makaranta. Ke duniya, ke duniya, ke duniya. Ke duniya, ke duniya, ke duniya. Ke duniya, ke duniya. Ke duniya. Ka zo ka yi mana ƙerere a gaba, ka kasa faɗan abin da ke cikin zuciyarka da ka taho da shi, sai ka ce wanda zai zo ya ja mana saƙon mutuwa? Kawo, san da sa, menene matsalar ka zo baka ce komai ba? Dama an samu ƙaruwa ne a gidan nawa, shi ne na zo neman taimakon abin yanka. Haihuwa? Kawo a gidanka an samu ƙaruwa? To, ka ji fa? Kuma notice aka bashi fa na wata ɗaya har tara. Kawu wata har tara baka tanadi komai ba sai a irin wannan yanayin lokacin tukuna zaka zo ka samu Alhaji. Ayo wana kan notice din tun daga dan kanan mahaifinsu na da kuɗi. Kawai bari su yi wa matansu ciki su zo a ba su. Kuma lokacin da zaka yi wa matarka ciki kawo baka nemi gudunmawa ta ba. Bari in zo mu yi tare. Kaga kawo. Yanzu ƴaƴanka ba su kai 19 ko 20 ba? 18. Yanzu kai da dare sai dai lazumi ba wai ka rika fitina ba. Wannan gaskiya ne. Haba kawo. Yanzu in na ce ba ni da shi kuma a ce ne mugunta na hana. Ba ma wannan ba Alhaji. To yanzu kai mai girma kawo da ka ɗauki kafa ka tattaro kuɗin mota inda tattara su kai wannan kuɗin mota guri guda ka ɗaure su ka ninke. Dan cikon fa kaɗan za ka je ka samu mai sai da dabba ka ce ya baka abin yanka. Kuma dabba irin ta ƙauye. Wallahi. Haba. Kawo. Tun da ka biyo rana ka taho alfarma ɗaya zan maka. Akwai ruwan sanyi a firij zan sa yanzu. Alhaji kar ka ba shi ruwan sanyi. Kar ka ba wa kawo ruwan sanyi. Ko? Kar ka ba shi ruwan sanyi. Sai ya amai. Kar ka ɗaya ba shi ruwan sanyi. Dan nemi wani abin da zai ɗumama cikinsa kawai. To shikenan. Kawo kayi sallah? Ga ruwa a famfo bari in ji in akwai yadda za a yi ka. Mai girma kawo, Alhaji ya ce ga famfo can ka je kai alwala ka shiga masallaci kai sallah. Je ka kawo. Wani labari na saya sha bamban da naka. A duniya wani rayuwa ta saka sha bamban ai da taka.
Haba Alhaji, dan uwan mahaifinka ya zo neman taimako a gurinka Alhaji, amma ka watsa mishi ƙasa a ido? Bai kamata ba. Rakiya, kawai dan yana dan uwan mahaifina, kawai da ya zo ya tsuguna ya ce ga korafi sai in ɗabi kuɗi in bashi. Dukiya ba ta son ƙazamar bukata. Taimako ya zo nema, don ka bashi taimako me ya rage ka cikin dukiyarka na farko kenan. Na biyu kuma to wani ɓata shi kuma kai. Ba na darajar dukiya ba. Zai mai da hankali akan abin ta. Ai duk wanda bai fito gidan dukiya ba zai san darajar arziki. Salim. Da Allah malama, ba da ke nake wannan maganar ba. Saboda haka ki ja tsumma bakin ki rufe sai ki bari sai an kasa da ke tukunna sai ki kwashi. Ai duk abin da ya shafi mijina da dukiyarsa, ai ba dole in saka baki domin ni ba din ya shafe ni. Ko ba haka ba Alhaji? Ke ma ya shafe ki? Ballantana ita? Kada fa ki manta. Ita ce uwar manyan 'ya'yan shi sannan kuma ita ya fara aure. Ita ce ta zauna da shi da daɗi da ba daɗi har ya zama turaren da kika jiyo kamshin shi kika biyo shi. Gaskiya ne fitsararriya mara kunya. Ina magana da uwarki da ubanki shine zaki samun baki ina matsayin uwarki? Ai abin da ya shafi uwata ya shafi ubana ya shafi ni saboda dan halak shi yake kare mutuncin uwarsa. Haka ne. Alhaji, kana kallo a gabanka suna min rashin mutunci suna min fitsara amma ba za ka iya cewa komai ba? Shikenan da Allah ya isa. Ke kuma kar in ƙara jin idan muna magana kin sa mana baki. Ki tsaya a matsayinki kawai. In ba haka ba in bata maki rai. Sanni shafaffiya da mai. Saboda an ci mutuncinki a gaban ɗanki shine kike jin haushi amma ke kin iya cin mutuncin uwar wasu a gaban su. Ni ba ya bace ba da kike cin mutuncin uwata a gabana? Kinga Mansura, ba na hana ki ba in kin shigo kin ga ana irin waɗannan abubuwan ki daina sa baki. Bariki. Wani za a yi mu bariki. An gaya miki duk abin da kuke yi ban sani ba ne? Ki saka 'ya'yanki a ɗaki kina musu hudu ban banza da wafi domin su raina ni su kaskantar da ni a cikin gidan nan ina matsayin abokiyar zamanki. Wai sai an fito nan ne tukunna zaki nuna mutane cewa wai su ga girma na? Ai ni ba dan ke nake yi ba, dan Allah nake yi kuma da tarbiyyar 'ya'yana saboda na san duk daren dadewa Allah sai ya tambaye ni akan kiwon da ya bani. To in dai haka ne baki da wata amsa da zaki iya bayarwa. Saboda kowa ya san cewa biki ba mu 'ya'yanki tarbiyya ba. Kowa ya san irin gurguwar tarbiyyar da kika ba mu 'ya'yansu na rashin ganin girman manya da na gaba da su. Ai ni na me? Alhaji, ina so ka ɗauki mataki. Domin wannan abin da ake min ne a cikin gidan nan ni ya ishe ni Alhaji, wai ko dai ka daina sona ne. Alhaji idan ba za ka iya ɗaukan mataki ba, ni gaskiya ne zan kira dangina su zo su bi min kadin komai da komai. A'a? Na me? Rakiya, zan so ki ja wa 'ya'yanki kunne. Bai kamata abin da suke suna yin shi. Ya kamata su rika mutunta mutane ina gaya maki. To ai bari ka jin gaya ma idan kai an gama da kai ni ba a gama da ni. In an gama da kai ni ba a gama da ni ba. Ke duniya, ke duniya, ke duniya, ke duniya, ke duniya. Kowa ta ji dai ta sha'ananta. Dukkan mai wucewa ne. Ita ma da take babban banza maimakon ta rika rike girbanta sai ta rika shishi. Ban ci mutuncin kirkayya. Ya hakuri ka ji Salim? An zagi mamanka ko? Ya hakuri zai wuce. San kisi an yi haƙuri. Inda ana san kisi an yi haƙuri. Mama ga abin da nake faɗa miki ba. A dinga ci miki mutunci a gabanmu sannan a hana min mai magana. Ke ma ki hana min mai magana. Ina ta baku hakuri, ku yi hakuri. Wannan abu da kuke yi ni ba haushin ki nake ji ba, ni ban ga laifin ki ba. Amma abin da nake so ku gane
ba laifinku za a gani ba laifina za a gani. Ca za a yi ni nake zuga ku. Shi yasa nake ta baku haƙuri amma ita ma ba laifinta bane laifin mahaifinku ne. Da mahaifinku bai yadda ba za ta rika yin abin da take yi min ba. So take ta kore ni daga gidan nan. Kuma ta kore ku ta mallake gidan nan daga ita sai 'ya'yanta. Shine nake ta baku haƙuri ku yi haƙuri komai fa yayi zafi maganin sa Allah. Komai zai wuce. Shikenan. Naji, amma ya kamata ke ma ki dau mataki. Idan baki dau mataki ba idan wata rana hakura wata rana ba zan hakura ba. Ki hakuri. Kullum ina ta gaya miki ki hakuri. Ba na son wannan kalmar da kike faɗa ki hakuri. Kuma Allah ya yarda zan dauki mataki ki hakuri. Duniya ina ta kaici a kanki. Ina taimaki magana ki tsani magana kuma kin yi fushi kin dawo ba a haka ba. Haba Alhaji, a gaban ka fa wannan yar matsiya ce ta gama cin mutunci. Kai magana ne? Shikenan. In dan dai wannan matsalar ki yi hakuri ni zan dauki mataki, mummunan mataki a gidan nan. Wani irin mataki zaka dauka? Tun yaushe ai ba wannan bane na farko kun ba shi bane na karshe. Ka dauki wani mataki ne akai? Amma yanzu ni na ce miki zan dauki mataki. Inda ba dan darajar aure ba. Wannan matan ta isa ina faɗi tana faɗa? Duk garin nan waye bai san mahaifina ba. Hasina, ni fa na ce miki zan ɗauki mataki. Ki yanzu bancin ƙaunar da nake miki ma akwai wace mace da za ta yi fushi ta tafi ta banna haɗin biyo ta? Ki haƙuri, abu Hasina. Yanzu ga ɗauki jakakki, mu je ma ni da kaina zan kai ki anguwa. Tashi mu je. Ai Alhaji na riga na fasa babu inda za ni. Hasina, in ce miki ga yadda za a ki ce min a'a? No Hasina. Ba na jin daɗin ina lallashin kike kuma ba kya karɓar lallashi na. San zuciyar mutane sani hallaka a kuɗi. Komai ya farko zai kanshi babu gaɗi. To ai shi ke to shi ke nan. Har yanzu wai baka gama wanke mota bane ba? To kai sauri ka goge, sauri nake wallahi makaranta zan wuce, nayi latti ba ni mu kullun. Sa Hajiya Mansura manyan mata baka fitowa. Sannu. Ga babban yaro, ga ka big boy. Kai ne dan autan Alhaji, dan autan Fulani. Kai ake yayi, kai ke komai. Kai ne dan autan Fulani. Kai ake yayi. Kai ne big boy. Ka gankalan ya kalai zo nan. Menene haka? Kai baka iya gaisuwa bane? Ba babanka bane? Haba Alhaji, me yasa kake irin wannan abun? Salim yaro ne fa karami. Kuma idan bai gaishe shi yau ba ai ya gaishe shi wata rana. Kana kallon manya ma zan kada da su ma a cikin gida ba sa ga yadda manya ma sai shi yaro karami? Alhaji ai ni burge ni ma yi. Wannan shi ya ƙara tabbatar min da cewa yaron nan ya samu ingantacciyar tarbiyya a gurinka a gidan nan. Ai wannan shi ya tabbatar min da cewar Fulani ta yi ƙoƙari akan wannan yaro. Ƙwarai da gaske, Alhaji duba ba yadda yanzu zamanin nan ya canza, insecurity yayi yawa. Ni na gida ma yaron nan na rike shi ya fusge. To yanzu na waje bako zai zo ya rike shi ne, ya kake ganin zai mar? Gaskiya ne. To kai ka rika kulawa ka ji ko? Mu je in kai ki saboda ina da wani wurin kuma da zamu je. Ni ba wancan motar nake so in fita ba, a wancan motar nake so a kai ni. Wata motar? A wannan. An fa na ce zan tuka ki da kaina. Haba Fulani, ana maganar babban mota wadda muke kira zindin. Me zaki kuma da kiya kin ganta ba? Ka dala ni dakata min. Ba da kai nake magana ba. Kar ka kuskura ka sake samun baki ina magana da mijina. Awala. Shikenan. In fa ba na son abin da zai zama fitina. Kaga Alhaji. Ai abin ba na faɗa bane. Ni fa ba bakuwar zafi bace. Karki haka Fulani, karki haka. Ai duk abin da kike so na rantsa da Allah da Annabi shi Alhaji yake so, shi Awwal yake so. Abin da na gani kenan ni ba zan ce a wannan ba, a wannan. An gama ai a wannan motar za ta je. A wannan motar za ki je. Ha! Fulani ta Alhaji Awwalu. Billahi lazi. Ke. Ba ni makullin motar nan za a fita da ita. Daddy,
Me kuma za ka yi da motata? Ba ga mota ka can aje ba? Za ki gaya min abin da zan yi ne a cikin gidan nan? Jina ciki ba ni mutum mota. Ana magana, Alhaji yana magana. Alhaji yana magana. Da lafiya, big boy. Ha, Allah ya ba fulani. Ke duniya, ke duniya, ke duniya, ke duniya, ke duniya. A duniya wani labari na saya bamban da na. Wato, kaga nan? Haka nake son ya tafi. Can wancan bakin gate din. To akwai hanya da ta yi haka. To iya kash filin kenan daga can. Shine abin da ya taho ya mazayo har nan. Kai mutumin nan. Dukiya iya dukiya. Alhamdulillah. To wai wannan katon filin. Wai me kake so kai da shi ne? Na san so kake ka gina gidaje innan kamar guda 15 a ciki ka bada haya ko kuma ka gina irin katuwar plaza nan ko? Kai haba wani plaza. Ai store nake son daga nan a ɗauka store ya tafi haka a gina. Ka san talaka soko ne. Yana da fikira, Allah ya bashi nasibi ga ƙarfi ga lafiya noma. Maimakon ya nemi wata sana'a ya hada da noman, a'a kawai sai rika tunkahon Alhaji na nan in na noma hatsi na zai sayi. Babban burina shine in rika sawo hatsin talakawa, mota ta shigo ta taho sai ta tafi tekwana a sauki, ta fita wata ta shigo, a haka sai nema wurin nan tankam da abinci, ni kuma in dawo daga bakin gate in bame. Sai abinci ya hau sannan ni kuma a lokacin na saya akan kuɗi kalilan. Talaka sai haka ya siya kuma zai dawo yana roƙona ya saya ɗin a gona. Zan karɓi kuɗi ninkin ba ninkin dala ta zama dala. Wato Alhaji idan na samu kwakwalwarka ta iya sarrafa business ita nake sha'awa. Alhaji ka iya business. Ina ma ni ma in samu wannan basirar da kwanyan nan taka, ni ma wallahi sai na zama hamshaki. Kana ji? Wato neman kuɗi ba a yin shi ido buɗe. Dole sai ka rufe idonka, saboda idan idonka na buɗe in ka ga kaya ba za ka taka ba don ka ta ji maka rauni. Amma in ka rufe idonka ko ina za ka taka kai dai kuɗin su samu ko ta halin kaka. Alhaji ina fa gaya maka duk abin da ake nema a duniya a yi don a samu kuɗi, don a yi kuɗi, ni zan yi shi kuwa. Ayo, ai kawai in gaya maka mai kuɗi bai isa ya tunƙaho kuma sai ya aje wasu malamansa a gefe. Yana nan yana bushashe shi, su kuma ana can an rufe kofa ana taimashi aiki. Alhaji yayi inda ka ɓata zancen kuma kenan. Ya za ka sako malaman da yanzu gaba ɗaya sun koma yan wannan. Duk wani malami yanzu da ka je ka tunkara waye maka addu'a akan wasu abubuwa naka na rayuwa, ka san me zai mai da kai ne bil, sai dai kai ta ganin bil sai dai ya gama tatsaka kuma babu wata bukata ta biya. Alhaji Awalu, kuskuren naka ne. Bari in faɗa maka yadda abin yake. Kai malamai kake bi waɗanda suke bin doguwar hanya. Akwai malamai 'yan shortcut, sha yanzu magani yanzu. Me bambancinsu? Bambancinsu shine malamin da ka ba kuɗi za ka ce maka to mu je mu jira biyan bukata. Biyan bukatar nan tana iya zuwa yau, gobe tana iya shekara 10 bata zo ba. In ma kuma an yi nasarar bukatar taka ta biya, to ka gode wa Allah. In kuma bukatar ka kai bata biya ba, to shi ta malam ta biya saboda ka bashi ya dafi. Amma ka ga shortcut, in dai za ka bi abin da ya ce maka, in dai za ka bi abin da malam ya ce maka yi kaza ka yadda ka yin, to kuma biyan bukata take yanke. To yanzu Alhaji naji, a ina ake samun irin wa'annan malaman 'yan shortcut? Ina da guda ɗaya. Shine mai gayya mai aiki, kaji uban kowa. Wane ne mai gayya? Mansura!
ki jira direba ya zo ya kai ki mana. Mama, kawai ki bari zan jin tarke keke napep in tafi. Akwai motar a gida amma ki ce za ki je ki hau keke napep? To ƴaƴan mutane nawa ne suke zuwa makarantar nan a keke napep? Ita ce dukiyar mahaifinmu ya tsone wa ido, amma ni ko da ita ko ba ita zan ci gaba da rayuwata. To shikenan ta yi nasara kenan yau akan ki ko? Idan ko haka ne, tabbas zai ta yi nasara a kaina. Rake da ki hakuri a kai ki mota. Ka bari, zan je in hau keke napep kawai. Matan da zalai ki. Shikenan, farka da mu je ka ci gaba da harkar ka tun da take. Je ka abinka. ina jin ka trailer noto uku amma ai na ɗauka abin da trailer za ta shigo trailer 5 ne to okay zuwa dare ko gobe za su shigo to yanzu trailer 2 tun da taki ne a wuce da su jigawa sai a ajiye trailer 3 a nan a warehouse fa ba na son rashin kan gado ba yanzu za a siyar ba sai ruwa ya faɗa an fara neman takin shi yasa tun yanzu da gwamnati ta saki na sayi to shikenan kaji tsarin shi yasa yanzu nake son a aje takin sai damuna ta fara a wannan lokacin da manoma ke neman takin a tsandara kuɗi aha no ka san batun takara dole a nemi abin da za a rike jama'a da takin za a yi musu barazana to shi kenan ba matsala ya haƙuri ina ta waya yaya Alhaji ina son kuɗi gaskiya ban gane kana son kai kuɗi ba to haka nan kai ake samun kuɗin baka yi tashin neman su ba ai ina son kawai in yi kuɗi ne ai kuɗi ba sa samu da kawai in yi kuɗi sai ka bi hanyar neman kuɗi ne zai sa ka same su amma dan faɗar ina son in yi kuɗi ba zai sa kai ba to na ji Alhaji so nake ka haɗa ni da mai gayya to ba gaskiya fi sabillahi kuɗi nake so to da wace hujjar zan kai ka wajen mai gayya me ya bukata ka yi kuɗi shi fa mai gayya ba zai sa kai kuɗi ba sai dai ka zo da wata buƙatar da zai maka hanya shortcut take yanke gobe ka ga kuɗi sun fara samu yawwa to yanzu menene abin yi shine kai nazari daga cikin sana'o'i ko kuma wani abu da kake jin ka iya to ni akwai abin da na iya ne ba siyasa ba zan yi takara to yanzu ka zo da buƙata mu je aiwa mai gayya bayani shi kuma na san in ya buge ƙasa ya ɗaga kan nan sama ya sauke ya dubo ba san me yake hangowa a saman nan ba in ya ce maka za ka yi to in sama da ƙasa za ta haɗu sai ka yi ina gaya ma Alhaji yanzu ka fara magana ni fa kawai in yi kuɗi in ga na shiga cikin irin sahu irin naka ina yin mu'amala irin taka in ɗauki waya in kira tireloli babu iyaka in ɗauki waya a kawo min tallan mace in ce a odarta a ɗauki waya duk abin da nake so a duniyar nan in ce a yi shi ni ba abin da nake nema ki wannan ai kai ka makaro kuma yanzu me ya buƙatar ka tunda har na yadda na gaya maka sirrin da na bane wannan kuɗin ai na gane maka komai Alhaji ka shirya wallahi a shirye nake ka shirya alkur'an a shirye nake to bari in ja kunnen ka idan muka je wajen mai gayya ya ce ga yadda za a yi ka ce a'a to duk matsalar da ta faru da kai fa karkasa na ciki ina nan fita Alhaji ina wannan sabgar ai in ji ni cikin daula in ɗauki waya in fara kiran tireloli in ganni ina da estate a UK in ganni ina hawan Bugatti a Najeriya ina da tsala-tsalan halittu a gefe ba kuma fita sannu bari in samu wani mai mota ya taimaka ya kai mu asibiti sannu
Sannu. Mansura, dan Allah kin ga kawata ba ta da lafiya, dan Allah ki taimaka mu dan kai ta asibiti da motar ki. Ni ma a motar haya na zo. Sannu. Sannu. Ta. Awalu. Ƙaryar tuka fatik. Ka san kowane gari hanyoyin shiga shi na da yawa. Kuma ga dukkan mai son zuwa garin to yakan nemi shortcut ɗin da za ta yi saurin kai shi wannan garin. Ƙwarai da gaske. Kaga wannan ƙura da muke tayarwa a bayan mota? To ƙurar talaucin da ta dame ka ne kake buɗarwa. Ka ji magana ta gaske. Ka ji dar. Ga garin da za ka yi arziki nan muna tunkara. To amma Alhaji, ni fa duk ba wannan nake so ba. Na fi son fa in ji an ce an kai ƙarshen zance, ƙarshen magana an kai ta. Kawai daula ta samu harka ta buɗe, kuɗi sun zo. Wai me kake ci na baka na zuwa? Ai da zaran mun je ba ta kamar ka fito takara ba? Ita kenan. To idan muka je gun mai gayya ya ce ya duba ya daga kan nan sama ya har din nan. Ya ce maka ka ci zaɓe. To kawai ka tafi Abuja ka kama gida ka zauna. Kada ma kai campaign. Idan sama da ƙasa za su haɗu sai ka ci zaɓe. Gaskiya! Ina faɗa maka ba sai ka yi campaign ba. Ka ji batu. Na gode. Ai mai gayya ƙarshe ne. Ka san me nake so kai mun? Kawai yanzu ka zubar da cutar da ke baya ta talauci. Kawai kai wa duniya salamu alaikum. Ka ce ke duniya salamu alaikum. Ga daula nan ta zo. Ke duniya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh. Ke duniya. Salamu alaikum. Ke duniya. Ke duniya. Duniya ina san ki ba zan bar ki ba. Kuma duk hadarin da ke ciki ne. Wallahi ulsa ne yake damunta. In ya tashi kaman zai kashe ta yake mata. Allah to shine ba za a kai ta asibiti ba? Wallahi tun ɗazu nake ta duba ko zan samu motar da zai taimaka mana. Me mota? Ga Mansura yanzu nan naga ta wuce, me zai hana ku je ku mata magana ta zo ta kai ku? Na yi mata magana ta ce wa ita ma da motar haya ta zo. Mansura wallahi ƙarya take yi. Mansura ce za ta zo a motar haya? Ha, kinga. Saurara mana. Me haka? Yau da gobe fa sai Allah. Kika san me yake faruwa? Ki bari kawai. Da Allah kinga ku yi hakuri, bari in je yanzu mata magana. Kin ji? Ita wannan kuna kallon ta ko kaɗan ba ta san laifin Mansura. Mansura ce za a ce ta shigo cikin makarantar nan wai ta hau motar haya da girman kanta da jin kanta? Gashi zuwa gate da nisa kuma ba za ta iya takawa ba. To. Awwalu. Wannan shine siraɗinka na talauci da arziki. Don haka kaga gurin nan za ka shiga ku gana da mai gayya. Kuma duk abin da ya ce maka kai ka tabbatar ka yi shi. Shi yasa nake ta daɗa jan kunnanka. Kar ka shiga kai gaddama. Alhaji ni fa nake son sabgan nan. Ai an yi an gama. Kuma abin ma shi ne ai tare da kai za mu shiga. Ai shi ba haka dokar shi take ba. To ai kai da kake da bukata kai za ka je kai masa bayani filla filla. Kai za ka je kai masa bayani ni dai in ka fito ka same ni a daidai can a tsaye ina jiran gaban ma sanya san taron ka zo. An gama. Yawwa. Bara na shiga. Yawwa. Ke duniya. Salamu alaikum. Wannan magana gari sai ka dawo. Ke duniya. Ke duniya. Ke duniya.
san ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki na kiyayi nazari. Burin kowa a ciki na kiyayi katari. Wani in ya samu wani koyayi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ne. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba ga matan ba mi nazari. Komai in ya same mu mi yau haƙuri. In Allah ya yi za ka yi ko da wani. Allah bai tauye wani din ya fidda wani. Ita duniya tana da faɗi. Karmi yau sauri domin tana da daɗi. San zuciyar mu kare sami hallaka a kuɗi. Komai ya farko zai ƙarshe babu gaɗi. Ki duniya ina takaici a kanki. Ki duniya ina da na sani kanki. Ina san ki ba zan bar ki ba, kuma duk haɗarin da ke ciki ne ba zan gaji ba. Dukan abin da ya tunkare ni ba zan gudu ba. Sai ne arziki a ciki na ki ko ba zan tashi ba.